Salam, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Dan Allah na zo ne zan ɗanyi wata magana wa ku ɗan bani iya aran lokacin ku. Maybe wannan postin ɗina na ƙarshe da zan yi kelo a rayuwata da yardar Allah. Ba wai don komai ba ko don wani abu ba za ku ƙara ganin postin ɗina ba, shi ma nan zan bari ne don ku gani, zan ɗauke shi nan da wani lokaci. Duk da dai ba zai wuce kwana 1, 2, 3 ba haka insha Allah. In Allah ya duniya da manzo Allah, ni dai da hannuna ba zan ƙara postin a TikTok ba. In Allah ya yarda. Domin ba wai don komai ba ko don wani abu ba. Mahaifiyata ta nuna min ba ta so, kuma ita kaɗai ta rage min a duniyata. Daman duk postin ɗin da nake yi ta sani. To wannan karan ta nuna min ba ta so. To naga kawai mafi alkhairi a gare ni in daina shi. Saboda ba wani abu zai tsinana min a rayuwata ba da har sai haɗa ni da mahaifiyata ba. Na gode sosai. Da wanda kuma na yi ba daidai ba don Allah ku yafe mu. Ko ne wani postin bai muku ba don Allah ku gafarce ni. Saboda shi ɗan adam ajizi ne a koda yaushe. Ni kuma duk duniya ina neman farin cikinta. Ina so rabu da ita lafiya inda na rabu da mahaifina lafiya. Na gode sosai.